mu je zuwa farin sarki kwankwaso an gugurin salamatu dan Musa kai wa makiyarata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'a jihar Kano da ma Najeriya gabaki daya da duka musulmi na duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na so in fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Na kuma gode wa Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan wata, wanda kuma gashi Allah ya kawo mu lokacin